kama hanyar tafiya cikin yawon da kairul anbiya shugabana shugabannin duniya malamina malaman duka duniya ba Quraishi mai iya ba Quraishi ya manzan da in ka bar shi sai ka sha wuya kun shaida cewa shugabanci ya iya ga hakuri manzan mu gashi da juriya salon iya mulki ba ya shi duka duniya haki na kowa bai rike ba ko daya kafirai ne suka haɗu na duniya su ga nufin su gane waye fi gaskiya suka yi ta zaɓo su da daidai da daidaya kana a ƙarshe suka ware lamba ɗaya suka fito suka bayyana wa duniya cewa rasulillahi ne lamba ɗaya ya zarce kowa hakuri har zuriya adalci da makin ɗabi'u bai ɗaya ya samu lamba ta yabo gummakiya to ya abin yake in ka zo gummabiya sai dai kawai ayyo shiru ma zai fiya domin idan aka ɗauki hali dai ɗaya a ce a bayyana wa mutan duniya za a yi ta yin bayani har a gajiya ba kuma za a bayyana ta ba bai ɗaya ga ɗan misali ma da naci sun biya zato na sulhu wanda annabi ya iya da za a ɗauko matsalsalu na duniya a zo da su gunda sarkin gaskiya da za a